wassalamu alaika ya imamu Muhammadu dan Amina, ni kai nake yabawa. Assalatu wassalamu alaika ya imamu Muhammadu dan Amina, ni kai nake yabawa. Sanya Allah sarkin da ya yi raina, rabban dubun basira zan wake annabi na, ko dubun salati gunda mai madina, alihi har sahabu su ne tushen sani na. Sai shiga gida dan dole sai ya bi ta kofa, magana ake ta manya masu kyakkyawar sofa. Fadima Zara Batula na ce kowa ya tafa, gashi sansu ya shigar mai raina har da jikina. Kai na daban ne ba kamar ka duk halitta, mai jin kaza ya kone masoyinka ya rabauta ne. Roƙon da zan yi rabu ka sakar da na manta da sahabbai masu girma masu san abban binta. Sayyidina Abubakar kai ake cewa Sadiku, Sayyidina Umar kai ne Umar al-Faruku, Sayyidina Usman dan kasuwa ne mai haƙƙo, annabi shi ne ilimi, Ali kofar ilimi. Shehanaina masu girma ga jinjina gare ku, Shehu Tijjani da Jilani da Barhama na yabe ku, Maulana Abul Futuhati na taho gare ku, inda kun so shi da gaske dole kuma mi yabe ku. Sayyida Uda dole na gaishe ki, ke masoyiyar ma'aiki ce dole mi yabanki, a gare ki kwai ladabu da biyayya gun malamanki. Sayyida Uda Allah ya kara ƙauna. Da na yi maka ka amsa min ma'aiki, wurin rai yabe ka zuciyata da yi shauki, gangar jiki da ruhi duka sun so kama aiki. Manzo dan Abdullah wanda ba mu da tamkar ka. Daraja mai girma mai ceto ran kiyama, sanadinka ne a sallah har ake ta da ikama. Manzo dan Abdullah kaunar ka ita na kama, bambari duk wuya ko da za a sare kaina. A san kana yi nisa baran da za na daina, burina na yabe ka don ina fitar magana, inga na iso garinka birnin nan na Madina. Mai gida a yi min wannan da isar na Batula. Ashe babu kowa in an ci gama aiki, mai ceto ran kiyama shine ɗaha ma'aiki. Na rike sanka da gaske bani bayin raki, manzo na mai girma Allah bar ni da sanka. Salam ma'asalam ni anan zana takaita, be wanda ya yi kasidar tasi'u ne kar ku manta, abun Adamu merere yaban abban binta. Assalamu alaikum yan uwa nan zan bar ku.